Barkanku da zuwa wannan channel tamu ta Arewa Skills. A wannan bidiyon zan nuna muku daki-daki yanda za ku yi generating website da AI da wayarku ta hannu ba tare da kun sha wahala ba. Maybe kai ɗan kasuwa ne kana son kai creating website wanda zai iya boosting kasuwancinka domin kyakkyawar hulɗa da abokan kasuwancinka, ko maybe ke 'yar kasuwa ce ko ma dai mene ne. In kana son kai creating website cikin sauƙi za ka iya yi da AI da wayarka ta hannu cikin 'yan mintuna ƙalilan. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel ɗin, kai mana subscribe da like domin samun bidiyoyinmu na gaba. To abu na farko da za ka yi, kana buƙatar ka fara zuwa cikin ChatGPT. Idan ka zo cikin ChatGPT, a cikin ChatGPT a nan ne za mu tsara prompts ɗinmu, za mu mata bayanin kalar website ɗin da muke son mu yi. Idan muka yi mata bayani a cikin ChatGPT irin website ɗin da muke son mu yi, ita kuma za ta ba mu prompt ɗin da za mu tura ma AI ɗin da za mu yi amfani da shi wajen generating AI videos cikin sauƙi ba tare da mun sha wahala ba. Abu na farko da kake buƙata shi ne za ka fara zuwa cikin ChatGPT kai mata bayanin kalar website ɗin da kake son ka yi da kalar kasuwancinka. Yanzu misali sai mu zo sai mu ce ina son na haɗa website na kasuwanci na. Maybe misali a ce kai kasuwancinka shi ne misali ɗinki, na kasuwanci na ɗinki. Ina son ya fito professional kuma tsarin shi ya yi kalar na tailoring. To in ka tsaya ka tsara prompt mai kyau, za ta ba ka prompt mai kyau wanda za ka tura ma AI ɗin da za ka yi generating video da shi. So da yawa ina gaya ma ɗalibai na, in za ka tsara prompt yana da part uku. Part na farko shi ne za ka yi bayanin me kake son ka yi. Na biyu kuma za ka yi bayanin yanda kake son a yi ko kuma kan abin da kake son a yi aikin. Misali in front za ta yi ma ko kuma wani abu za ta yi ma, za ka yi mata bayanin a kan abin da kake son a yi aikin, sannan kuma za ka yi mata bayanin style ɗin da kake son a yi. Ka ga yanzu na gama mata wannan tsarin, sannan sai in ce ina son ki tsara mani prompt ne sannan sai mu yi mata sending. Yawwa, yanzu ga prompt ɗinmu nan complete. To abin da ya rage shi ne yanzu kai copying prompt ɗinka, sannan idan muka je can gurin, a can ne za mu san yanda za mu ɗora sunan shagonmu. Misali kana da shagonka, dole dai zai kasance ko kasuwancinka yana da suna. To abu na farko da za mu yi, za mu fara copying wannan prompt ɗin baki ɗaya. Kun gan shi nan complete. Idan ba ka son irin wannan wahalai, za ka iya ce mata misali bari in koma baya. Ana editing prompt, kamar misali ka rubuta prompt ka tura sai ka ga an maka mistake. Maimakon a ce ka ƙara rubutawa ka ce ta maka mistake, maybe tana iya ta ƙara maka wani kwaɓin. Za ka yi pressing kan rubutun da kai, ga inda aka saka edit, sai ka danna edit, sai ka ce one click to copy. To za ta yi ma prompt ɗin baki ɗaya, za ta ba ka 'yar alamar da kana yin clicking kawai za ka yi copying baki ɗaya ba tare da ka yi marking ɗinsu ba. Yanzu muna yin sending, ga shi nan kun gani ga alamar nan, ga shi nan cikin wata 'yar alama, ga alamar nan gurin, kana yin clicking wannan alamar baki ɗaya prompt ɗin da ta yi maka za ka yi copying ɗin shi. Yanzu muna yin clicking kan shi, yanzu shi kenan mun yi copying ɗin shi. Abin da ya rage na gaba shi ne yanzu sai mu je AI ɗin da zai mana generating wannan bidiyon. Maybe kuma a ce misali kana son misali a ɗora gaban shagon a cikin website ɗin, ko kuma maybe wannan kana iya ka ɗauki hoton gaban shagonka
ka sa a yi maka editing ɗin shi, bayan an maka editing ɗin shi a cikin phone ɗinka in ka tashi turawa ko kuma ka faɗa ma ChatGPT ɗin za ka yi uploading hoton gaban shagonka a ɗora shi akan website ɗin. Yanzu abu na gaba da za mu yi, za mu je cikin Chrome ɗinmu. Yawwa da mun shigo cikin Chrome ɗinmu kamar haka, za mu zo, za ka zo ka sa $, ga shi nan $.debian.com za ka sa haka, kana sa haka kawai za ka yi clicking, ko ka sa $studio ko something like this, duk yanda ka sa dai zai maka loading. To yawwa bayan ya buɗe kamar haka, abin da za ka yi na gaba shi ne za ka zo nan sai ka ɗora wannan prompt ɗin da ChatGPT ta baka. To abu na gaba da za ka yi shi ne za ka gunguro can sama sai ka zo sai ka duba business types, ga shi nan ta ba da business types nan gurin. To abin da za ka yi kai kuma nan ƙasa za ka zo ka ƙara da abinka nan gurin sai ka ce business name, sai ka ba da sunan shagonka, misali sai mu ce Maman Sumayya Tailoring Services. To bayan ka sa haka, misali a ce kamar yadda na ce ka yi snapping gaban shagonka, kana son ka yi uploading gaban shagonka, abin da za ka yi za ka zo nan wannan alamar ta tsakiya za ka yi clicking kanta, kana yin clicking kanta zai baka dama ka shiga cikin wannan ɗinka, cikin gallery ɗinka ka ɗauko hotonka. To nan ga shi nan yana gwada mana ba mu yi sign in ba. To abin da za ka yi, tunda ba mu yi sign in ba, za ka zo ko kai clicking sign in ɗin nan da ya gwada ma, ko ka zo nan sama inda aka sa sign up sai kai clicking a kan shi. To a nan gurin kana iya kai select, idan kai kawai irin personal creator ne kanka za ka yi mawa, in kuma business kake son ka dinga yi da shi, za ka dinga yi wa mutane suna biyan ka, za ka iya selecting business. To mu nan za mu yi selecting personal, ni shi zan yi selecting. Yawwa to bayan ya buɗe maka haka, maybe ko kuma ka zo nan ko ka sa email ɗinka ka yi create account, ko kuma ka zo nan continue, duk yanda ka yi, ni zan yi clicking kan continue. Idan kuma already ka taɓa buɗewa, za ka zo ga inda aka saka sign in nan, to ni already dama na taɓa buɗewa. Idan kai ne ka zo za ka yi clicking kan continue with Google ɗin nan sai ka yi selecting email ɗinka, ni kuma dama already tun da na taɓa buɗewa zan yi clicking sign in ɗin nan. Ina yin clicking sign in already dai duk ɗaya abu ɗaya ne zai maido maka, kawai inda za ka ga bambanci shi ne daidai nan gurin da aka sa create account, can kuma sign in aka saka. To za ni clicking kan continue with Google. Yawwa ga shi nan yanzu sai ka yi selecting email ɗin da kake son ka yi amfani da shi. Ni misali sai in yi selecting wannan email ɗin. Yawwa to ga shi. Wannan wani aiki ne da na yi. Yawwa kamar yadda na ce za ka yi posting prompt ɗinka wanda ChatGPT ta baka, sai ka zo nan tun da wancan ya goge za ka yi scrolling sama daidai nan sai ka ce business name, sai ka ce misali Maman Sumayya Tailoring Services. To kamar yadda na ce muku, idan za ka yi uploading file, hoto misali na gaban shagonka ko na wani abu, za ka zo nan gurin ka yi clicking, zai kai ka cikin gallery ɗinka, za ka yi selecting hoton da kake son ka yi uploading, sai ka yi bayani kuma a ciki
maybe kuma kana aiki tun wajen tsara forms ɗinka kamar yadda muka yi, sai ka ƙara da cewa za ka yi uploading gaban shagonka a sa shi a cikin website ɗin, design ɗin ya fito da kyau. To ni already ba na son wannan, ba na buƙatar a ɗora gaban shagon, kawai abin da zan yi shi ne za ni zo nan inda aka danna build app, za ka yi clicking kan shi, kana yin clicking kan shi zai fara maka building application. Kuma duk rana suna ba da 55 credit. Da 55 credit ɗin nan kana iya creating website fiye da 2, fiye da 3 ma. Ka ga nan idan misali za ka yi ma mutane, kana iya kai creating fiye da website 2 zuwa 3 a rana. Kuma in ka so kana iya ka buɗe account fiye da 1 ma. Idan misali kana wa mutane website ɗin da yawa, kana iya ka buɗe account fiye da 1. To a nan za mu jira shi, ga shi nan yana ta aiki, yana ɗan ɗaukan lokaci, yana ɗaukar aƙalla minti 2 zuwa 3. Yawwa, to yanzu ga website ɗinmu nan complete ya gama kammaluwa. Ga shi nan na tsaida shi ne domin ya mana in yi shi cikin kwanciyar hankali kar bidiyon ya yi tsayi. Ga shi nan da ya yi reading prompts ɗina ya maido mana ga shi nan kaza kaza duk abin da zai yi. Ga shi nan bayan ma na yi can da na yi testing na ga akwai error, na tura mai ya yi editing error ɗin. Yanzu ya gama complete. Abin da za ka yi kawai za ka zo ka yi clicking wannan preview inda aka saka preview daga nan ƙasa. Kana yin clicking kan shi zai buɗo maka website ɗinka complete. Ga shi nan ya yi loading Maman Sumayya, ya yi opening, ga shi nan ya yi opening nan wannan website ɗin kowa ya gan shi. Website ɗin nan ya yi. Ga shi nan in ka so ma kana iya ka je in za ka yi editing ka dawo ka gaya mashi ka ce ya maka editing waje kaza, ko kuma ya sa number wayarka ta yanda cikin website ɗin da an yi clicking zai kawo mutum WhatsApp ɗinka, ko kuma ya kira ka, ko kuma page ɗinka na Facebook, ko sauran dai kafofinka na sada zumunta. Wannan shi ne. Idan kuma kana son misali ka tura wa mutum link ɗin website ɗin, ko kuma ka ɗora shi a description ko a bio ɗinka na Facebook, za ka zo nan ga ainihin link ɗin website ɗin nan. To in ka tashi copying za ka zo daidai nan gurin, sai ka yi clicking wannan. Bayan ka yi clicking, in za ka yi testing ka gani ya yi lafiya lau ko da ka tura ma wani babu matsala, za ka zo ka buɗe sabon browser. Za ka buɗe misali nan inda ba a yi searching komai ba, sai ka yi pasting link ɗin, sai ka yi search. Kana yin search zai buɗo maka website ɗin completely yanda yake a can. Ga shi nan ya buɗo maka website ɗin komi da komi. Ga shi nan Maman Sumayya hada dark mode ya sa. Ga shi nan in ka yi clicking website ɗin zai koma dark mode kamar masu irin issue na matsalar ba su son haske. Ga shi nan dai komi da komi duk ya gama sawa. Wannan shi ne yanda ake creating website step by step da wayarka ta hannu da AI ba tare da ka sha wahala ba. Kuma da wannan kana iya ka yi ma wani creating website ɗin ya biya ka. Ana creating website na vibe coding daga 15,000 abin da ya yi sama. Haka ake creating website na vibe coding. Wannan shi ne. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba da sa'a.